wai umma ni fa sabgan nan fa ta yi min shiru na baka tarbiyyar kirki tun a Lagos Lagos da ike maganin ɓatattun da ya kamata ce ka lalace ba ka lalace a Lagos ba sai da na kaka garin Kano yanzu har ka zama dina wiwi to ba sai mi jan wuya ka dauka kana ce taba ban san me yake nufi da taba ba ai wanda bai san me ake cikin aka ce taba wiwi kenan wato ka zama babban dilar wiwi haka na da yara baban ka da Allah ka daina yin me sigari gida ka kiyaye ni me gida ka kiyaye ni gaba da ka rusa min tabbiyar da na ba ƴaƴa da kan fata min yara saboda tsaba san kudin abin duniya ka je kurin kudi wata yaya kai mun kirka kan gwanda kai yanzu nan kama wuri ta mana kana jina ka ga mai mafaɗar na waje to ka tsaya mana ya magana sauran jari ko gama kun muna waje